Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barka da zuwa wannan channel namu mai albarka wato Ambitions Hausa TV. So yau ma na kawo muku wani wa'azi ne akan masu kallon Big Brother Naija. Kowa ya san shirin Big Brother. To kar ku manta dai ku danna like sannan ku subscribing domin samun sababbin bidiyo da na saki. Mun gode. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaya daga cikin babbar fitina da muke fuskanta a wannan lokacin shine fitinar wannan show inda ake na Bibi Naija, inda 'ya'yanmu da ƙannanmu da 'yan uwanmu suke kallon mutane da suke a tsirara, mutane da suke promoting zina, mutane da suke promoting shaye-shaye, mutane da ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba, ba tarbiyyar mu ɗaya ba, ba makoman mu ɗaya ba, amma a ce suna zama role models ga 'ya'yanmu da ƙannanmu da abokaninmu, kuma ta hanyar promoting abin da baya da kyawu, wanda ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba. Muna iya koyo ne ga abubuwan ci gaba na zamani na science da technology, amma abubuwan taɓarɓarewar rayuwa da taɓarɓarewar tarbiyya abubuwa ne waɗanda sun yi muni a ce 'ya'yanmu na kallon irin waɗannan abubuwa. Musan fa waɗannan 'ya'ya amana ce Allah ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, hadisin da Bukhari da Muslim, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne, kuma dukkaninku za a tambayi ku abinda kuke kiyo. Sai Allah ya tsaye da ke ya ce miki, 'ya'yanki da ni baki kiyo, me kika bari suna kallon irin wannan abubuwan na tsiraici? Kin san Allah baya so, kin bari 'ya'yan da ni baka suna kallon wannan kuma ka sani ka kyale. A wani hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun anha illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai ba kiyon wasu al'umma ya mutu, radda ya mutu yana musu algushu, face Allah ya haranta mai shiga aljanna. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yace cikin wannan hadisin yana babban nuni ga masu ban ma 'ya'yansu abubuwan kallo wanda basu dace ba, wanda ake nunowa a channels daban-daban. Ko da mutum zai mutu a gida ne akwai channels inda ba su da kyawu, 'ya'ya ne na kallo, to ya yi musu algushu, domin ba haka Allah ya ce ai tarbiyya ba. Ya tauye musu haƙƙinsu, kamar shugaba ne wanda ya tauye haƙƙin talakawa da ƙasa ne, zai haɗu da Allah. Radda ya haɗu da Allah, annabi ya ce haramun ne gare shi shiga aljanna. Don haka 'yan uwana, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar ƙannanmu. Idan babanki bai ji wannan ba, idan mamaki bata ji wannan ba, ke da kika ji, ki tabbata ƙannanki ba su kalli Bibi Naija ba. Kai ka ji, ka tabbata ƙannanka ba su kalli Bibi Naija ba. Ya wajaba ga masu wa'azi a masallatai, a unguwanni, a bayan sallah su tashi su faɗakar da mutane akan illa irin waɗannan abubuwa. Akwai parental guide da za a shiga a yi blocking channel in, ko a yi blocking wani channel da ya kama da iri ne, domin a daina ganin irin wannan mafsada. Irin wannan abin ke kawo mana tashin hankali da musiba. Mu da an musulmi da Allah dama ya yi alkawalin zai jarabce mu. Wani cewa waɗanda ba musulmi ba suna kallon irin waɗannan abubuwan a ƙasashen da suka ci gaba, kuma ba mu ga an jarabce su ba. Ai dama Allah bai yi alkawalin ya jarabce su ba. Allah cewa yi alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Don haka wanda ya yi imani shi ake jarabta. Mu da an mu'minai muna kallon irin waɗannan abubuwan, suna cikin abubuwan da ke kawo mana tashin hankali da fitina. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki shugabannin mu, Allah ya taimake mu, ya taimaki iyaye wajen yin tarbiyya. Allah ya shiryar da mu, ya yafe mana zunuban mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.